ya can wani masallaci na gida Alhaji Muhammad Bodo nake cewa duk malami da kuka gani yana ya kai yawan rantsuwa nace mutane ke so ya gamsar ina kallon irin malaman social media da za ka ga malami ya ce wallahi tallahi la ilaha illa huwa billahi allazi la ilaha illa huwa ha me hana ka wannan kalma kai da kake da Qur'ani da sunna a hannunka فليستدل بآيات القرآن وحديث المطهرة ga hadisi kai hujja da hadisi mana kai hujja da Qur'ani mana to limaza al-qasam me ya kawo rantsuwa kaga mutum kan ban maguji malami ba wallahi billahi al-azim la ilaha to yana so ga wasu mutane mutum babu Allah a zuciyarsa amma da kamun magana ba da kace kaza me ne ce Qur'ani ne mai mana gashi dan Allah ya ce kaza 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 annabi ya ce kaza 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 shikenan ba baka da nan kuma sai ka kama hanyar ka to wannan gaskiyar da kuma mutane da aljanu za su haɗu da menene al-ins wal jinni da za su haɗu ala an yadurruka ko an yadurru shay'an la yastati'una da za su haɗu da musu cutar da kai ko su cutar da wani ba za su iya ba sabila da menene sabila da wannan abun ba zai tuba ba amma rantsuwa a kasha ma za ka jana rantsuwa ne kuma rantsuwa shi ne ke nuna mutum musulmi ne mumini ne in ga mutum na rantsuwa a mutane kuri yake so ya gamsar amma kai da kake da Qur'ani ka tallata mutane Qur'anin ba da shi ke ranka rabu da su amma yanzu ko ku za mu yi gani za ga malamai an koma rantsuwa kuma wanda suna malaman suna la ilaha illa Allah na rantsa da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi wani ne ga wani ne to da ka same su ba su da nutsuwa ya Allah ka dauka sunna akan bid'a ya Allah ka kaskantar da shirka ka dauka tauhidi ina ga sai mu dakata a nan wajen sabila da ina ga na ja lokaci domin an ce magana mai mafi karanci wacce ta dace ita tafi khairul kalami wa qalla wa dal ina kaunar ku ina son kuma wallahi muhibbukum fillah ina son ku ba don komai ba abubuwan da muka rike kuma kun rike kun yadda gaskiya ne wannan abin yana min daɗi a ce abinda mahaifinka ya tallata shi a ce ga wasu nan sun yadda da shi kuma gaskiya ne wannan abu abin da ya kai wannan jin daɗi amma yau ka zo ka tallata ka gaba a ɗauka ba ai kaga da ciwo annabi Allah ba ya damu ko mutanen shi ba su ɗauka ba alfi sanatin illa 50 aman annabi mu shekara 1000 yayi amma mutanensa ba su ɗaukar ta zo sai shiga damuwa amma Allah bai rage darajar shi ba to ya wanda al'umma za ka ga yanzu a ƙasar nan ahlus sunna su ne majority masu bin sunna su ne majority to wannan abun ba kadai sai baranta maka rai ba Allah ya ji kan magabatan Allah ya gafarta musu Allah ya tabbatar da gurbin bisa sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk Thank you.